Maskalar tashar rigin television ta NTA Hausa musamman shin namu mai farin jini na kwae alansa da masu yin magana kan ce wanke barkamu da warhaka barkamu da saki saduwa a cikin wani sabon shirin kamar yadda aka saba shirin kwae alansa shiri ne dake gayyato muku yan siyasa masu rike da madafin iko wakilai da sauran waɗanda zaren su yake murzawa a harkokin siyasar Najeriya da za a iya cewa sun iya yanzu jaran nasu ya zama waya ko makon gidi karfin jirgi da za a iya cewa an dade ana bugawa da su kuma suna ba da gaggaruma gudunmuwa musamman kan al'amuran da ya shafi harkokin siyasa kuma yadda ku sani shirin kwae alansa shiri ne wanda yake kawo muku irin wayar da ake toyawa da ma dabbar wanda ake faruwa a harkokin siyasar Najeriya musamman idan muka yi la'akari da yadda yanzu tukunye siyasar Najeriya kita ta farfasa domin kuwa zaben shekara ta 2023 yana ta ƙara karatuwa sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagorantar kawo muku shirin kwae alansa na wannan sati ya gayyato muku wanda zamu iya cewa baba ko bane a tashar gidan talabijin ta NTA Hausa wani malamin makaranta da zamu iya cewa ya rikide ya koma dan siyasa wanda da ya zama dan siyasar ya ci gaba da ba da gaggaruma gudunmuwa ga al'ummarsa domin ganin ya sauke nauyin da aka dora mishi kamar yadda na bayyana bakon namu ba bako bane domin kuwa shine honorable Musa Umar Garo ne da ke kitta mazaban Garo da Kabo ta Gwarzo da Kabo ta jihar Kano da zamu iya cewa ya saba zuwa tashar gidan talabijin ta NTA Hausa inda muke tattauna da shi musamman kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa da kuma gudunmuwar da yake bada ga al'ummarsa honorable mun ba barka da zuwa wannan shiri kamar yadda na fara gabatarwa zamu iya cewa kai malamin makaranta ne da kawai gari ka shiga fagen siyasa domin ko yanzu kai ne a majalisar wakilai da ke wakiltar mazaban Gwarzo da Kabo a jihar Kano ina so kai mana shimfiɗa da ya aka yi malamin makaranta ya rikide ya zama dan siyasa to a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi wa sallam a zahirin gaskiya a matsayina na malamin makaranta na fara shiga harkar siyasa a 1999 ba kuma na shige ta bane na fara ta ne na shinshine ta fuskar kirai da al'umma suka fara yi suka ce in zo in tsaya a matsayin shugaban karon hukuma ta Kabo a daidai lokacin wanda yake hatta ta kusa kaiwa na tsaya a zaben share fage wanda yake a ƙarshe aka bani hakuri aka ce ni zo yin mataimakin shugaban karon hukuma to cikin hukuncin Allah kuma Allah bai kaddara zan yi mataimakin shugaban karon hukuma ba abin da ya tafi haka to kuma cikin ikon Allah na kuma harkar koyarwa ta duk da yake ban yi nisa da harkokin ba to daga baya ina cikin harkar kudurar Allah a lokacin 2019 kuma Allah ya kaddara cewa aka ci zuwa tsaya takar wannan kujela ta majalisar tarayya wanda kuma Allah ya sa na shigo ta a yanzu na shekara 3 da wajen wata 8 ko wata horo kamar da ka bayyana wato dama ka sha shiga harkokin siyasa tun shekara ta 1999 tun farkon lokacin da aka dawo fagen siyasa na kalli a kalli da kuma yin shaka tsaye tsaya takara sai dai kwatsam ka samu nasarar zama dan majalisar wakilai da zai wakilci mu da ke wakiltar mazaban Gwarzo da Kabo da ya zaje cha kusan ka kwashi kusan shekara 3 da rabi kenan kana kan wannan kujera idan muka ce a bangaren nasara da ci gaba da bada gudunmuwa da za iya cha ka bayar ga al'ummarka ya zuwa yanzu me zaka iya bugun kirji ka ce eh goma da akai cewa wakilcinka kwalliya ta biya kudin sabulu to alhamdulillah kamar yanda ka tambaya cikin kudurar Allah mun shigo wannan kujera a matsayin mu na sababbi matsayin mu malamin makaranta mun shigo ta kuma mun yi abin da Allah ya sa zamu yi wanda yake na tabbata masu kallon mu da masu jin mu musamman ma ƴan maza wa wannan Gwarzo da Kabo za su shaida na farko a matsayin na malamin makaranta na mai da hankali akan harkar ilimi saboda ni na san matsalar ta
tunda ni tun daga aji na fara wannan harkar na malamin makaranta har na zo jami'an tsare-tsare na zama har ya zuwa matsayin sakataren ilimi wanda yake shine kokolo a matakin karamar hukuma wannan yasa na san matsalolin waɗannan kananan hukumomi guda biyu duk da yake din nayi aiki a cikin su saboda haka na mai da hankali wajen gine-ginen azuzuwa da kuma harkar ruwan sha idan na dauka karamar hukumata ta Kowa na gina azuzuwa masu tarin yawa a mazabar Dirin na gina aji wanda yake an saka an secondary school ta Dirin idan na shiga akwai mazabar masanawa akwai wata primary wanda yake ta dauki rushiya gaba da kazo da kenan wanda yake na gina aji daban daki da rijiya ma tuka idan na shiga Kabo cikin garin Kabo akwai islamiya da muka gina wa aji ita ma wanda yake suna yana nan shi ma ana aiki da shi idan aka kuma mazabar Gamu to akwai shi ma aji wanda yake ita ma makarantar tunda muka santa a Dan Maliki Primary School wannan makarantar ta dauka ita ma za ta ruguje gaba da wanda yake a ƙarshe Allah ya sa saura aji daya karin hukuma ta dauka ta gyara guda daya ni kuma na kara musu guda daya wanda yake halin yanzu makarantar tana ci gaba da abun nan to idan ka dawo idan na koma mazabata ta garo na koma gida akwai makaranta su kutun da guda da na gina tana makale ne tana aro a makarantar primary wanda yake an taku primary din nan wanda yake na je na gina azuzuwa shida a wani wuri daban wanda yake yanzu makarantar ta koma wurin ta na dindindin wanda yake ita kuma primary din an ban mata wurin ta tana ci gaba da abun nan wanda yake yara sun samu rola ana aiki wannan azuzuwan da nake gaya maka dukkanin su ba wanda ba zuwa kujiru a ciki ba akwai makarantar mata wanda yake ita ma tana dafa a wani wuri ana suna aro ita ma na gina mata azuzuwa masu aji mai kwaya uku gini daya mai azuzuwa uku wanda yake ita ma tana nan ana kokarin ya kara sata yayi wannan to kasa da wata biyu nan baya akwai ajin da na gina wanda yake yana nan makarantar mata ita ma ila yau ta makarantar a Garo wanda yake suna nan suna amfani da shi idan na koma makarantar da na gama primary school din da na yi wanda ita ce na yi Garo Central Primary School akwai azuzuwa wanda yake azuzuwan nan sun kusa shekara 40 wanda yake tun 1970 kusan 1970 aka gina azuzuwan nan to na sabunta su domin a shekara 2020 akwai guda ɗaya da na dauka na gyara shi rafta karfe ce na sa aka sabunta shi aka cire shi aka sake masa rafta wanda yake ko nawa za a kashe akan rafta karfen nan an sa kwanan zuba yake amma yanzu mun cire rafta karfen mun daidaita shi ya koma normal rufin kwano wanda yake ana amfani da shi to a halin yanzu akwai guda ɗaya shi ma irinsa a wurin dai dama ƙare shi ne shi ma yana nan yanzu haka a halin yanzu ana nan ana aikinsa shi ma za a gyara shi a kyautata yanayinsa domin a shiga harkar koyo da koyarwa wannan a ƙaramin hukumar Kabo a ƙaramin hukumar gurzaba wannan a bangaren ilimi ne idan ka koma karo kuma kaban da zan gaya maka a harkar ruwan sha shi ma mun iya namu kokarin mun yi rijiyoyi wanda yake suke amfani da hasken rana domin samar da ruwan sha mun yi a mazabar godiya akalla nayi guda uku a mazabar godiya wanda yake mun yi a wutsawa wanda yake tana na masallacin juma'a na wutsawar bangaje wanda yake yana nan mutane na amfani da ita in aka zo yi balan a masallacin juma'a na balan ita ma tana nan rijiyar muna ana amfani da ita ma tana aiki da hasken rana idan aka shiga godiya tana nan mun yi ta sabuwa ce duk da yake akwai yan matsaloli takanaka akwai matsaloli na harkar aiki wanda yake muna nan muna kokari muna bin diddigi mu ga cewa an zo an gyara wannan rijiyar
idan ka dawo Garo still amma a garin Garo tana nan a sabon riga ita ma tana nan ana amfani da ita wannan kaluwa ruwan sha abubuwan da muka yi a karamar hukumar Kabo idan na shiga karamar hukumar Gwarzo a harkar ilimi na ji na azuzuwa a garin Kowa wanda yake yana nana amfani da shi a primary wanda yake shine mazabar Kowa idan aka je mazabar jama'a shi ma akwai azuzuwa aji yana nan mai azuzuwa uku shi ma nana ana amfani da shi da kujerinsa da komai ana amfani da shi Getso ita ma Getso mun gina azuzuwa aji mai kwaya uku wanda yake shi ma yana nan dalibai suna amfani da shi idan aka shiga mazabar Gwarzo ita kanta mun gina azuzuwa guda biyu mu kowane aji uku ne kowane aji duk block da yana dauke da azuzuwa uku yana na tsohon Garo mun ya tsohon Garo mun ya makarantar mata wanda yake ta wanda ake cewa Balbelu ita ma tana ina na ana amfani da shi idan aka je Kutama cikin garin Kutama secondary school azuzuwa mai kwaya uku shi ma yana nan mun ana na ana amfani da shi haka aiki alakwaya shi ma yana nan duk wanda yake jin wannan abin da muka faɗa akwai tantama ina tabbatar musu da cewa ya je ya gani idan sa ya shaida hannun sa ya taba harkar ruwa shi ma a Gwarzon harkar ruwa shi ma mun yi rijiyoyi masu aiki da hasken rana akalla sun kai guda 4 ko zuwa 5 na farko mun yi a ƙasar makan wata a garin Moda tana nan a masallacin Moda duk da yake ita ma akwai matsala amma muna nan muna kokarin mu ga an gyara ta amma already ana amfani da ita an samu matsala ne ta harkar abin amma muna nan muna kokari ga an cewa an gyara ta idan aka zo a dai mazabu Kutama amma tana nan a cikin garin Gwarzo masallacin Idi na Gwarzo duk wanda yaje masallacin Idi na Gwarzo zai ga rijiya mai aiki da hasken rana mu muka yi ta nan mura wanda yake ana nan ana amfana mutum da yake garin Getso mai iya da jarkocinsa zai tsaye tsaye diba idan aka je garin Makera tana nan mazabar Lakwaya ita ma tana nan al'umma Makera suna nan shaida ne su ma suna nan suna amfana da wannan rijiyoyi idan aka je garin Dan Kendi hanyar ka inda zaka tafi Katsina daga Kano ƙarshen bodar Kano da Katsina akwai gari Dan Kendi da masallacin Juma'a inda ka gari jami'i aiki da hasken rana mu muka yi ta wanda yake a tarihin garin durijar ta zazo ayi ba a samu ruwa amma cikin kudura Allah mu mun yi mun samu ruwa kuma mutane suna nan suna amfana da ita waɗannan su ne abubuwan da muka yi kuma muka tabbatar da mutane a cikin mazabu 20 da muke da su nake da su a cikin wannan karamin hukumomi guda biyu ina tabbatar da cewa mazabu 4 ne ba mu iya saka wani abu ba amma cikin ikon Allah cikin yarda Allah muna addu'a ya Allah ya bamu dama cikin da shi kafin a nade wannan zauren majalisa a rufe shi in Allah da waɗannan mazabu guda 4 su ma za mu saka wani abu a ciki mu rage gori a ciki wato rubu na kula idan muka ce za mu bi ayyukan da ka tattaka a mazabar Gwarzo da Kabo kusan shirin da ba zai bamu dama ba wani abu da zan ce al'umma Gwarzo da Kabo za su dade suna mararin ka shine irin waɗannan ayyukan alheri da karatar ta kama su da yake shiri ne na siyasa bari mu maganar Kano al'umma kan yi makano kirari da siyasar Kano sai dan Kano yanzu zaben shekara 2023 yana ta kara karatuwa kuma tini har an tsaida yan takarar gwamna da mataimakin gwamna da za a ki tani cewa za su jagoranci takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ka ta APC ina so kafin mu je ga yan takarar wanda tabba za ka ba mu cewa jam'iyyar APC ce za ta samu nasara a zaben shekara 2023 a jihar Kano. To, na farko dai kusan shi lamari zaɓe na Allah kuma shi ke bayarwa a daidai lokaci ba wanda yake so kuma a daidai lokacin da yake so. Amma ina son tabbatarwa da al'umma cewa insha Allahu jam'iyyar APC a jihar Kano in Allah da za ta kai bantanta. Saboda bi ita jami'ar APC idan aka kalli yanayin da abubuwan da mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a jihar Kano to insha Allah jami'ar APC za ta zama ita ce abin zaɓi ga al'ummar jihar Kano
akwai ayyukan raya karkara wanda yake dewa idan aka dube su za ka ga cewa mai girma zaɓen gwamnatin jihar Kano yayi kokari kuma yayi abin da ya dace ga al'ummar jihar Kano duk da yanayin tattalin arziki da aka shiga iri-iri amma dai jihar Kano idan aka duba abubuwa da aka yi ita kanta taswirar cikin garin jihar Kano ta canza duba da gadoji wanda yake na sauƙaƙa wa mutane wucewa maimakon a rika samun gosulo a hanya to da yawa mai girma zaɓen gwamnatin jihar Kano ya yi ƙoƙari domin samar da hanyoyi wanda yake mutane za su rika wucewa cikin sauƙi za a rika samun walwala duba da cewa jihar Kano wuri ne na kasuwanci baƙi su shigo da kuma 'yan gari a wannan jihar tamu Allah albarkace ta yi yawan mutane saboda haka wannan abubuwa da mai girma gwamnati ya yi ya ba da dama ga jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kano su zaɓe ta. Bamu iya cewa 'yan takarar yanzu da wanda ke takarar gwamnati da ma mataimakin gwamnati don shi mataimakin gwamnati ma daga mazaɓarka yake. Me za ka iya bayyana game da cancantarsu idan aka yi la'akari da su ne aka zaƙulo domin ganin sun jagoranci wannan tafiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC? To idan na fara maka cewa da 'yan takarar gwamna mutum ne wanda yake jajirtacci kuma ɗan siyasa ne tun na ƙasa. Na ƙasan shi ne ya yi shugaban ƙarar hukuma har karo biyu. Ya yi kwamishina. Ga shi shi ne mataimakin gwamna a jihar Kano. Wannan ya ba da dama cewa yana da ilimin yin abu. Wato shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mataimakinsa shi ma idan aka duba ɗan siyasa ne tun daga akwatu. Ni ɗan gari mazaɓa ta ɗaya da shi wurin zaɓenmu ɗaya amma akwatunmu ba ɗaya ba. Amma duk sabgar da ake ta zaɓe tare ake yi tun daga akwatu. Ya zo ya yi organizing secretary tun tsohon PDP tun daga ANPP ma yake yi. Yayi SA na chairman ya zo har ya kai ga shugaban ƙarar hukuma. Daga shugaban ƙarar hukuma ya shekara ƙananan hukumomi. So wannan ya ba da dama cewa mai girma mutumin wanda yake takarar mataimakin gwamnati cewa jajirtacce ne kuma mutum ne haziƙi ne kuma zai iya yin abin domin saninsa da gwamnati ya shiga cikin gwamnati ya san me ake a gwamnati ya san abin da ya kamata a yi wa al'umma. So waɗannan mutanen da aka ɗora a takara ko kuma aka zaɓa a takara to ba baƙi ba ne sanannu ne kuma jajirtattu ne waɗanda kuma za su iya ne suke wannan takara. So al'ummar jihar Kano ni na imani za su gamsu da irin waɗannan mutane da suke takara a jam'iyyar APC domin insha Allah jam'iyyar APC za ta kai bantanta duba da irin jajirtattun mutanen da aka tsayar a wannan jam'iyyar tamu. Kuma mun yi magana jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya domin kuwa a jiya ne ma jam'iyyar ta kaddama da gangamin neman zaɓenta a jihar Plateau a garin Jos. Ka halatta kuma sun tsaye da Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima a matsayin waɗanda za su jagoranci tafiyar na takarar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Ina kai la'akari da siyasar Najeriya. Ya kake ganin yiwuwar samun nasarar Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima a zaɓen shekara 2023? To kamar yadda aka sani His Excellency Bola Ahmed Tinubu tsohon gwamna ne a jihar Lagos kuma sanata ne tarayyar Najeriya kuma yanayin da ya rike jihar Lagos da cigaban da jihar Lagos take ciki ya ba da dama kuma ya yi ƙoƙarin wanda yake jihar Lagos a yanzu ta fita ta wuce sa'a a Najeriya a Afirka ma domin idan aka dubi kasafin kuɗin da Lagos take yi duba da yanayin ke samu tattalin arzikinta kawai a gwadabin da ya ɗora ta take tafiya har tattalin arzikin kasar jihar Lagos ya bunƙasa
take yin kasafin kudi na sama da naira trillion da so shi dan takarar nan mutum ne jajirtacce kuma mai kokari wanda yake insha Allah in dai jami'ar Najeriya mutanen Najeriya suka zabe ta to insha Allah zai dora Najeriya akan tafarki wanda yake zai dora daga kan abinda wannan gwamnati ta yi shugaban kasa Muhammadu Buhari zai gyara wasu abubuwan da yake za a samu cigaba a jamhuriyar Najeriya kashin ce tima idan aka dube shi shi ma yayi gwamna yayi sanata wanda yake shi ma jarutacce ne idan aka dube jihar Borno da yanda take da kalubalen da take ciki duk da kalubalen da take ciki yayi kokari domin ciyar da jihar Borno gaba kowa ya je mai duburi ya san duka kalubalen da jihar Borno ta shiga to busa kokarin su da jarurce wasu a jihar nan ba ta kai kasa ba suna iya kokarin su domin ciyar da jihar su gaba to saboda haka shi ma na tabbata zai bada gudunmuwa domin Najeriya a ce da Najeriya gaba babu shakka tun shekara zaben da aka gudanar shekara 2015 zuwa shekara 2019 kuna ɗaya daga cikin tana zamu iya cakun jajirce domin tabbatar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya hau kan karagar mulki yanzu zai ba mulkin Najeriya duk da alƙawarin da ya ɗauka na tabbatar da yaƙi da sharanci da samar da tsaro da kuma bunƙasar tattalin arzikin kasa a ƙarƙashin a ƙarshen mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC me kake tunanin al'ummar Najeriya za su iya tuna shi musamman idan ya ban mulki a kokarin da yayi na ganin yayi bakin kokarin shi wajen samar da ci gaba da ma dora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki to na farko da abin da al'ummar Najeriya za su fara bari an fara maka daga jihar ta an kai matsayin da a jihar Kano zaka ji can bam ya tashi kai kanka kana tafiya baka yadda da kanka ba wannan ya zama tarihi a jihar Kano ba ma a jihar Kano ba daga inda abin ya taso daga jihar Borno yanda ake ta Boko Haram ake ta yaki da su yanzu kai kanka shaida ne cewa waɗannan abubuwan sun yi sauki duk da kalubalen da aka shiga na harkar kidnapping garkuwa da mutane da duk wasu abubuwa da ake ciki an shige su amma cikin ikon Allah a yanzu halin da ake ciki da abubuwa yanzu suna yin kasa sun yi kasa kuma abubuwa suna tafiya kamar yanda ya kamata ko muna fata ubangiji Allah ya kara kawo mana sauki amma waɗannan abubuwan a zahiri a fita fuskar tsaro mai girma ya shugaban kasa ya yi kokari idan ka dubi harkar noma muka shigo harkar noma an samu ci gaba abu na farko da zan fara bada misali da shi shine harkar noman shinkafa harkar noman shinkafa nan yanzu har da abinda ake yi ba za ka iya shuka shinkafa ba sai da damuna yanzu kuwa duk inda shinkafa take yanzu da tarani haka wata 24 babu inda za ka zo baka samu shinkafa an shuka ta ba kuma ana harvesting dinta kuma ga kamfanoni da yawa yanzu shinkafar gida ita ake gyarawa ta waje ba ta tasiri sosai duk shinkafa da ake ci a Najeriya yanzu Najeriya mu ta yau yar ƙasa ce kuma yan ƙasa ne suke yin ta kuma a ƙasa nan ake gyara ta duk yawancin kamfanonin nan da suke sarrafa shinkafa za a ga cewa yan ƙasa ne suke da kamfanonin nan wannan ba karamin cigaba ba ne sabanin da ake shigo da ita daga waje wanda yake tattalin arzikin mu muke wasu ƙasashen muke raya wasu ƙasashen to yanzu a nan ake raya shi a nan ake amfani duk da matsin da ake ciki amma dai al'umma sun gamsu da cewa ana iya kokari a ga cewa an samu da abinci wadatacce a ƙasar nan a hannu budu da yake na fara daga mana lokaci na sanya mana halin nasa duk da yake baka cikin yan takara da ke kokarin ganin sun sake darewa kujera wani sako gare ka ga al'ummar da ke gwarza da Kabo musamman idan aka la'akari da yanda zaɓe yake karatuwa masu riƙe da katin ƙuri'a na ganin sun ci gaba da zaɓen jam'iyyar ku ta APC kuma daga ƙarshe wani sako gare ka na ganin ka yi bakin ƙoƙarinka ga al'umma a matsayin kyakkyawan wakilci da ka ba su a matsayin kan ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar gwarzo da Kabo a jihar Kano to sakon da nake da shi na farko duk wanda ke da katin zaɓe
ya tabbata cewa wannan katin zabe a matsayin sa na dan kasa wannan haƙƙin sa ne ya rike shi domin da shi zai zabi wanda yake so lokacin da yake so ya jagorance shi matsawar baka da kati baka da iko da zaka zabi wani saboda haka ina jan hankali cewa kada wani ya wasa da katin nan koda bayan an gama zaben nan wannan katin shine yancinka shine tabbacinka na dan kasa saboda haka al'ummar kananan hukumar gwarza da kawo ya zama wajibi ku tsaya ku natsu ku yi zaben da zai taimake ku ku yi zaben da zai zama alheri ga kasa ku yi zaben da zai taimaki al'umma na baya da wanda suke da wanda suke abun nan ba don komai ba duk wanda suka tsaya mun san su a cikin mu suke mun san ko su waye saboda haka ina kira ga yan mazabar gwarzo da kabo da kuma jihar Kano da ma Najeriya gaba daya a fito a zabi jam'iyyar APC domin wannan shi zai bada dama duk mutanen da suke cikin gwamnati a yanzu yan jam'iyyar APC ne za kuma su ci gaba da dabbaka abubuwan da al'umma za su yi alfahari Honorable muna godiya kwarai da gaskiyan gaske da baka yin da saduwa da lokacin da muka neme ka muna fatan duk sanda dama ta sake samuwa zaka sake dawowa domin tashar gidan talabijin ta NTA Hausa tana alfahari da irin ku da kowane lokaci a shirye kuke domin ganin ku ci gaba da al'umma Najeriya gudun boko muna godiya to mun gode kwarai da gaske ba kallon shirin ku a iya lansa shirye gidan talabijin ta NTA Hausa idan kuna tare da mu kun ji yadda bakon namu da kamar yadda na bayyana muku shine dan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaban gwarza da kabo a jihar Kano wato honorable Musa Umar Gari waje da muka tattauna da shi muka yi cikakken bayani bisa ga tafiyar shi ta siyasa da kuma irin gudunmuwar da ya bayar ga al'ummar sa kuma je da ya dauki lokaci yana bayyana mana irin ayyukan alherin da ya tattaka ma al'ummar sa domin ganin sun more roman ribar demokradiya da kuma yadda yake da yakinin cajin biyar APC za ta samu nasara daga sama har ƙasa musamman ina kai lakari da muhimman bayanin da ya bayar na cancanta yan takarar da ya tabbatar da cewa za su fara gagarumin gudunmuwa domin ciyar da Najeriya gaba. Ban da shi ba faɗa Musa Umar Garo daidai ba mu lokacin shi. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aikina da ba ku gani da suka tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo muku. Nake cewa ku tara wani satin domin ganin mu dauke da wani sabon shirin. A nan nake cewa mu kasance lafiya a Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin. Summa amin.